رياض جنن منحة تبكي ذو المحن به فلك البحر الكليم وأغريقا جنود الإدا في غاية الكذي والشظن به يوسف نال العلاء وقش فيه به عين يعقوب السفي متهضن به السلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. شيخ النمو مصمم بابمو شيخ مو مولانا الشيخ آدم جوزا سراف نمو مصمم ميجرما سلكن غلاك iyayenmu sauran bakin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh babu shakka zukata ba za su so ana karanta diwani ana karanta yawan sayyidina rasulullahi balle kuma yaban shehu radiyallahu anhu wanda kamar yadda sayyidi ya fada yabo ne wanda babu irinsa shi ma shehun da bakin sa ai ya fada فشعري عصاب الأمين وإنها عديمة كبء فهو أحمد مصرخ كب فبيني وبين المادحين سرابق وعور فما جيبت لمن هي سربق رضي الله عنه وأرضاه أنا كرمت أبو مريا إرم مريا سيدي إسماعيل وأن شهو يفدي أتغن إرم سوء فخير جليل في من يرجل ذكره وحب فتى يشدو بلم داعي لا بوا gaskiya ba za mu so a yanke ba ko da gari zai waye ne Allah ya saka da alkhairi mun gode Allah ya kara mana soyayyar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai matukan wahala a gaban shekunan mu iyayenmu a tashe mu a ce mu ce wani abu sai dai ko idan za mu faɗi da bakunansu da izininsu to wannan kam idan suka yi izini to duk wahalan wahala sai ya zama mai sauki saboda shehu radiyallahu anhu yana cewa idza azina Allah li 'abdin bid da'wati ilayhi yassara lahu subulan najahi fihi idan Allah ya ba wa izinin abu wa da'iyan ila Allah bi iznihi dinnan to shikenan duk hanyoyin saukakan wannan abin sai ya yi saboda haka idan dai abin ya zama aka ga mai kyau to daga kayan su ne bakunan su ne addu'an su ne gamanan su ne jiya muna magana a cikin muhimmancin tariqa da magana cikin maulidin sayyidina rasulullahi mun ce dama za mu jinkirta magana cikin maulidin sayyidina rasulullahi to Allah ya zabi sai a wannan majalisin ne za mu dan ce wani abu cikin maulidin sayyidina rasulullahi din kamar yanda yake a maudu'i a tsarin maudu'i a jiya maulidin sayyidina rasulullahi da yake malamai suna cewa fahimtar kowane abu sashi ne na tasawurinsa to bari mu yi tasawurin lafazin maulidi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama al-intifalu bil maulidin nabawi kalmar al-intifa muhimmanta munasabar haihuwan sayyidina rasulullahi ihtafala watan kamu ya muhimmanta abu ihtamma ya girmama abin ya muhimmanta shi a shaida daga nan muka ka muka shiru muka bar karatun an gane maulidi ba wai farilla ne a addini ba ya kai a ce shine alaman gane musuluncin musulmi ma ana haihuwar sayyidina rasulullahi sai musulmi babu wanda kuma yake wofintar da ranar haihuwar sayyidina rasulullahi sai wanda ba musulmi ba ma'ana in dai mutum musulmi ne to ko ya ce ga rana ga munasaba ta yi wasai na rasulullahi to zai zama yana murna da wannan munasaba to daga mu muke ganin duk wani ne cewa la ilaha illallah muhammad rasulullahi yana maulidi mu ya kan kyakkyawa wata mu kenan ga musulmi kuma abin da aka yi mana umurni mu yi kenan idan ko mutum ya ce shi Allah baran wallahi tallahi baya yi wai ya ce wallahi tallahi baya girmama baya murna ranar kai wasai na rasulullahi to daga wallahi har gara Abu Lahab shi wallahi har gara Abu Lahab domin Abu Lahab a kallan ran da aka yi gida na rasulullahi da ya san ma sayyidina rasulullahi bane shi a wurinsa Muhammadu ne yatim ɗan Abdullahi ko amma murnan da ya yi a ranar sai da ya zama dalili jiya shehi ya karanta mana balanu qimu lahum yawmal qiyamati wazna
كوم كافرين الله يلا خلهم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه وباء منثورا أن عمل لي ثورا أي كي يصير سيدنا رسول الله شيء استثنائي لي أجل أيوكا شيء exceptionally شيء أبو تي دبوا وان دبا روان شيء دشارة لا إله إلا الله ودنيا أمفاني مي ينسى كاسن دوان أي كي سين إيمان يشبه كاسن أي كي نزما يا أمفاني مي بند سويا سيدنا رسول الله لا إله إلا الله شيء وان دبا duk aiki in yazo zero ne yake karuwa dan aiki zero ne sai zai na rasulullahi ce lan yusila ahadakumul jannata amalu saboda zero ne aiki sai one din yazo in aiki yazo sai a ce 10 ashari amsaliha ya kara zuwa sai a kara zero to da an zara wannan one din na la ilaha illallah sai kaga tarin zero ko sun kai dubu sunan su kayan banza ko ba haka bane amma inda sun zo bayan kai ba sai kaga ana billion billion kaza kasar buso to amma la ilaha illa allah kazara wan din shi soyayya sayyidina rasulullahi kazara wan din anje lahira sai yayi amfani baya cikin zero zero ayyuka shi yasa ga abu lahabi kafiri makiyin addinin musulunci amma saboda ya gurna da haihuwar muhammadu dan abdullahi ya zama dalilin duk ranar litini sai aka kafa mashi azaba hadisi da yana a cikin sahih bukhari in muna fada hadisi za mu ga cewa duba sahihi kaza ko musnadu kaza ko sunanu kaza saboda isnadi saboda a san cewa ba wai ana ciro hadisan daga cikin la'ilul masnu'a bane ko daga cikin al-mawdu'at ne na ibn al-jawzi ba a ana cirowa ne daga asawhu kutubin islami wanda kuma bayan su sai dai kuma mutun ya bar musulunci Allahu Akbar hadisi na cikin sahih bukhari ne mutun ya ce ai mu'allaq ne to ai mu'allaqat dun bukhari malamai sun gawa magana suna daidai da masani din da musnadat din sa sai wani ya ce ai mafarki ne to mu mafarki a wurin mu ai addinin namu ma da mafarki ya fara ko addinin mu ma na musulunci ai mafarki ne farkon shi ka san ko to abin da kaje an ce farkon shi kaza ne to ka duwa girman wannan farkon sai sa da ya rasulullahi saboda tsananin muhimman da mafarki farkon abin da yake tambayar sahabban sa in gari ya waye mafarki ne da an tashi da azuba ana idan da sallah zai waye ce mafarki mai gogari hadisi ne a cikin bukhari na samuratu ibn jundub mafarkin mai gogari kowa ya bada labarin mafarkin dai ko saboda girman mafarki mun ga dai yanda abubuwa da yawa na dini kai a ƙarshe ma dai mun san manzanci ta kare amma sai ba rasulullahi yace kai mafarkin nan fa da kuke gani wallahi in ka kasa annabci 46 to dai yasa 46 ne ko ar-ru'ya as-sadiqa min ar-rajul as-salih juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwah muttafaqun alayhi bukhari wa muslim sai da ta bishi lahira ta amfani shi kaga mu wani aiki kuma wanda yayi sai wannan to in ka wuce kafiri aka samu musulunci aka ce ga wannan musulmi ne to wallahi aiki ko da dan menene yake to dan horewa ne dan duniya ne in dai an sami sayyidina rasulullahi an sami imani to sunan shi dan aljanna albarkacin sayyidina rasulullahi karka damu da ni aikin sa karka sami cikin aiki dan dama aiki ai kayan masu wahala ne in ka ji mutum yana zai je lahira da aikin sa to ya ce zai je lahira da wahala ana zuwa lahira da soyayyar annabi ne da ce ton sayyiduna rasulullahi amma in dai aiki ne sayyiduna rasulullahi ce wallahi in dai da aikin ka ne to ba ka ba aljanna abinda ake nufi a bara ne ka bar aiki bane a daina kallon aiki ka daina dauka aikin ka zai iya maka wani abu a ranar tashin kiyama ba abin da zai maka wani abu in ba sayyiduna rasulullahi shi yasa aka sai mutum dan giya duk da mu cikin sahabbai an ce ga mutum ya sha giya sai mu ce ya sha ya koya mana ya ake haddini sun sadaukar da kansu ga jannabin sayyidina rasulullahi ga sunan Allah ba ya kawo abin a nazariyar ba a cikin alqur'ani wanda ya sha giya ai masa kaza da dai wannan haddi hukunci ne wanda ya samu a wurin fatuwar sayyidina ali karramallahu wajhahu wanda ya zina ai masa kaza wanda ya kaza ai masa kaza to sahabbai sai ya rasulullahi ga munan mun ba da kanmu a koya ma al'umma yanda ake haddi sai wani ya je ya zina dan a koya ma al'umma ya ake haddin zina ba dan yana mazinaci ba saboda ai ganin sayyidina rasulullahi kadai yana daga mutum ka ji ba maganar shehu tijani radiyallahu anhu yace tsakanin waliyar da bashi don gausin wani zamani wanda ba sahabi ba da kuma mafi kankantan sahabi yace a yace ai aikin mu da nasu kaman da bibin nan da ne ma afailin qabat mun san menene qabat wannan tsuntsun wanda yake yanke dubban mil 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 milamilai a rana daya
suke su koya mana ya ake hukuncin abin to Abdullahi ibn Zubair ga hadisin shi yana cikin Sahih al-Bukhari hadisin Sayyidina Umar a Kitab al-Hudud Sahih al-Bukhari biyayya inda biyayya ne soyayya da Sayyidina Rasulullah ba zai ce ma dan giya musulin sa ba giya yake zuwa ya sha ya zo ana dukan shi wata rana wani daga cikin sahabbai yace kai ko kai can maka Allah ya la'ance ka sai na Rasulullah yace kun maka kar ka kara la'antar mu shi dan masoyi na ne ashe ba biyayya ne soyayya ba biyayya daya ne daga cikin alamomin soyayya daya ne daga cikin alamomin soyayya amma soyayya sai na Rasulullah wani abu ne wanda ya fi karfin biyayya kadai dan da ba da haka ba zai kira Abdullahi ibn Umar masoyinsa ba to sai na Rasulullah yace masoyinsa ne to ko wanda ya zama soyayya sai na Rasulullah baka jira ka san ina ne class din shi aljanna shi class din shi aljanna class din sai na Rasulullah Allah inda duk man sai na Rasulullah ke aljanna ka san ko kun ba dan soyayya wallahi duk aikin mutum wallahi bai isa ya shiga inda sai na Rasulullah ke ala kira ko ya hauka wannan wuri ya karfe shi ko daraja ga na Allah ya ce wa Allah ورسوله فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين تو wannan ba ga nan ba min annabiyin da wasiddiqin da shuhada da salihin ai ko ne kai class din shi ne ba ga yanzu misali ana taro ba a Eagle Square a Abuja sai ka ga taro yanzu misali wani zai zo dan sai da biyo wata ko zai zo wurin taron ya halarta ga yanan ga shugaban kasa can yana zaune ga mataimakin shugaban kasa ga gwamnati shi ma gashi dan fiye wata in da zai dawo zai koma a unguwan su za a ce daga ina ce ai muna can tare da su yar ajo wallahi ai ka bar ya yi abin dariya ko haka ne a ba ko ba haka bane to shi ne irin wannan nawa bayu sai Allah wa rasula kowa zai je class din shi amma soyayya fa kowa ya san kisan Safwan ga kisan Arabi da yazo ya tambayi sai na Rasulullah da hadisi ne ko wannan sai na cikin Sahih Bukhari ya tambayi sai na Rasulullah ya shiri tashi kiyama yace me ka tare da mace ce ba ko me sai soyayya sai na Rasulullah yace to tunda haka ne kana tare da ni a aljanna ranan tashin kiyama dan soyayya kan ka tare da komai ba al mar'u ma'a man ahabba to wannan wanda bai aikin kowa ba kenan dan uwa har kama ya aikin ka kaddara mutun ya rayu ba abin da yake yi sai kiyamul laili sai azumi sai sallah sai ibada in ji sayyidina rasulullahi duk wannan ba su za su amfane shi ba soyayyan sayyidina rasulullahi ne dai har wa yau lokacin da Uthman ibn Mas'ud ya rasu ga hadisi na cikin Bukhari a riwayar shi na Abu Nu'aym al-Asfahani wanda ya zo a cikin Miyatul Awliya'i yace lokacin da Uthman ibn Mas'ud ya rasu matansa ta rika cewa sayyidina Rasulullah ya zo yana jahaza shi matansa Uthman ibn Mas'ud tana ka aljanna sannin ki da babban bako aljanna kin yi bako sayyidina Rasulullah ya goye ce mata waye ga ya maki kaje ya Rasulullah mutumin da kullun qiyamul layl kullun da rana azumi kullun da daddare sallah ai wannan kawai dan aljanna yace to dan wannan shi ne zaki ce mun shi da aljanna da ma ce mun kika yi yana so na da sai ya dare wannan maganar naki gaskiya ne sai aka she yan uwa babu wani abu da zai ceci bawa in ba soyayyan sayyidina rasulullahi ba shine komai kamar yadda shehu yake huwal kullu minhu kullu batnan wa zahiran khabaru ya kuma ma an ka lura ai la ilaha illallah ma in yazo ba soyayyan sayyidina rasulullahi sunan shi la ilaha illallah sun shi la ilaha illallah muna bugai ko ba haka ba ai ba komai yasa aka ce munafiki munafiki ba sai ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah amma ba soyayyan sayyidina rasulullahi ko ba haka ba ko da wani abu wai wannan shine dalili da yasa har kafiri ya bi shi har kafiri wanda bai ma ce ashhadu an la ilaha illallah ba gare shi da wannan saboda an rasa soyayyan sayyidina rasulullahi kuma soyayyan sayyidina rasulullahi in muka kalli abin a hakika ba komai bane shine ainihin soyayyan Allah subhanahu wataala saboda zaka ji ana cewa ana san Allah ana san Allah san Allah ai bai zai yi ba dama sayyidina rasulullahi ake so shi ne ake so don wanda yake so ya je wurin Allah ya ji Allah ya ce to in zaka je wurin Allah ga annabi ne in kai ka dage kana neman sai ka san Allah tunda dai san tano baya dangana sa hannu baya taban sai lalle Allah Allah ne to ga annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam ya Allah wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafaa billahi shahidan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wa kafaa billahi shahidan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam rasulullah
in kana neman shaida in an ce maka Allah kace eh ni Allah dan ko ban san shi ba zan yi san shi to ga yana Muhammadu Rasulullah ka san Muhammadu Rasulullah yasa saboda isa da matsayin sa wurin Allah in Allah yace annabi da Muhammadu to ba ya ce wasu ba ya ce wasu wannan Qur'ani ne yan uwa ba wai na tana da wani abu bane balle ya ce ah mun yi mubalaga mun yi guluwi mun wuce iyaka mun yi kaza kaza Qur'ani ne Allah ne ya faɗa kuma ban sani wani ya garawa Allah yanzu aka yi mana kira'an Khalaq an Hamza ban san ko akwai wata kira'a da tace wa ma naqamu illa an ajnahu Allah wa rasuluhu tace min fadlihi ma ba ko mun san an ce wa ma naqamu illa an ajnahu Allah to min fadlihi ne an ce wallahi wa rasuluhu to a haƙu an yurduhu ne ina malaman na hau na dauka dhamirin akwai na mufrad akwai na musanna akwai na jami'i an ce zaidun wa amrun sai a ce huma ko ba haka bane inna allaha wa malaikatahu yusalluna jami'i ko amma allahu wa rasuluhu hu huwa wallahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu inna arsalnaka shahidahu وَتُسَبِّحُوهُ فَأَنَّهُ تُسَبِّحُوهُ هَكَ آيَةٌ تَسَوْكَ هَكَ أَلَّنْ يَتِي بَا وَنْدَ أَكَ كَاوَ دُوَى لَكَ كَاوَ مُسَنَّ أَكَ تِيَا سُبِّيُّ لَإِنْ أَلَّا يَتِي أَلَّا دَ أَنَّيُّ تُو كَيْنِي لَكَ كَيَا مَنَا سُورَنْ شِرْكَ بَا أَلَّنْ يَسَوْكَ دَ تَوْهِيدٌ بَا ai an ce Allah da annabi ba sauran shirka magana wai an ce wai muna guduwi muna bautar sai na su mai haba jama'a ai an ce annabi magana shirka duk ta kau ba sauran shirka don dama in za a wurin Allah ai wurin shi ake zuwa da aka ce fa firru ila Allah shahiran dan muna gishi bashi yace zai ga mana inda ake guduwa ce amma mu mun san ba inda ya wuce wurin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine gairan wa sa'a wa man yakhruj min baytihi gidan Allah ya koma gidanka an baka muhajiran ila Allah wa rasulihi kuma yikul mautu fakad waka ajru wa Allah gidan da kake ake ganin shi kai kake ganin girman a to an baka gidan yanzu Allah ya ga yace kuma kaji dan Rasulullahi dan isa waye isa umba shi ba yace ka sauka garin Madina mutane za a ce ya dauko filin yanmu yan uwan Allah wa akhwalihi da zaran su saboda isa firdausi ya je ya yanko fuloji Allahu akbar yanzu ya shimfida a wurin sannan ya zauna ai sai shi sallallahu alaihi wasallam kuma haka bane yace baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati Allahu akbar ijma'i akan wannan sama da kasa da al'arshi wa ma fawqahu da kasa ila karshen kasa babu wuri mai girman da ya kai inda sayyidina rasulullahi ke kwanci saboda ba wurin da ya kunshi wani irin sa sallallahu alaihi wasallam dan in kace al'arshi to ai al'arshi bai kunshi abin da nan wurin da ya kunbe kunsa ba mai wane ne al'arshin da ba shi a nan inda muke sallallahu alaihi wasallam dan kuwa wannan Allah haka yake magana to shi ma sayyidina rasulullahi bai tashi magana haka yake ni in yace Allah da annabi bayan su baya cewa su ga hadisi na Abu harrama ne ko harrama kuna cikin malamai ne harrama bai al-khamri wal khinziri wal maitati wal qinati wani riwaya qinati wani riwaya maitati haka wal asnam inna Allah wa rasuluhu harrama a ka'idar larabci idan aka ce zaidu da amru to za a ce sunni saboda haka a ka'ida da an ce inna zaidan wa amran ne za a ce zahaba ne ko jalasa ko kama wadda za a kawo alifu tasniya amma babu riwayan bukharin da yace a wurin akwai tasnifi ko tahrifi saboda haka harrama za a ce ba harrama ba Allah da manzonsa zai ce ya haramta sai da kiya da al-khanzir da maitati matattan abdabba da asna gumaka hadisi ne a bukhari yan uwa wani ne hudu ba ya zo wai shi banu hudu ba yi ke gaban sayyidina rasulullahi yana jawabi yace man yuti Allah wa rasuluhu faqad itada wa man ya'sihi ma bai ma zula ce zauna bi isa khatibul qawmi anta tar maka da ne hutuba cikin al'umma in an ce Allah da annabi wa yake ana ce maka su wa ya fada maka ana Allah da annabi a ce su ai in kace Allah da annabi sai kuma kace wa man ya'sihi dan uwa ba mun ce ibnu arabi al-hatimi ya fada bane balle a ce shafahatun arifaini Allah muka ce ya fadi a al-qur'ani
سيدنا رسول الله يفعل أبو خاري بالعالي والمصنوعة الله أبو خاري وعندما لم يسكى إجماعي شين أصوف الكتب بعد القرآن الكريم saboda girman da Allah Rasulullahi ɗan uwa girma ne a tuban da isa irin naji sallallahu alaihi wasallam wane ne ya isa ya zama dalibin Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam ka duba ai ba mutane wai suna ganin wai kamar malaika Jibrilu ne ya koya mai karatu a hadin wasu sani bane wanda dai haka ake gaya ma jama'a amma ba ga shi kanshi malaika Jibrilu da yazo yana ba sai Rasulullahi magana ikra sai Rasulullahi yana ba annabi qari'in ko ba haka ake cewa ma annabi qari'i saboda mene ai saboda ikra yace amma da aka ce ikra bismi rabbika kaji karatu ya kara tsayawa kai karatu wanda malaminka Allah ya koya maka ko cikin da sai karatu ne tare da tsayawa sai da aka ce yauma asmatu lakum dinakum wa asmatu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ke sai ikra ikran farko ma ai ba shi cikin qur'ani saboda sai nan sai da aka ce mishi ikra sai ce inda irin wannan ga yan duniyar ne bai tsaya ba ma annabi kai amma da aka ga mashi yaji okay karatun malam to in aka ce maka almajirin Allah addabani rabbi ba san wa sana takidi ko ba sana takidi wannan ba karamin magana bane fa ashe mutum almajirin Allah ne don me yake nufi duk almajiri karatunsa irin na malamin sa duk almajiri karatunsa irin na malamin sa to ka san ko Allah ilimin sa bai da farko bai da ƙarshe bai da haji bai da iyaka ya san komai to in zai koyar da dalibi to irin wannan karatun zai koya ma dalibin shi yasa da idan Rasulullahi sai ka ga yazo yana baka labarin abin da za a yi aka riga aka yi da abin da ake cikin yi a wani wuri ko سيدنا خاطب بن علي بن سعده يا رب توثيقا يا با وجه قوهوا يا تي جيكي كي ما متانن قريش ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake a kaida wanda abin sunan shi ridda a kaida kuma da yake mai bada aljannan da yace kar yayi riddan ba yace na yarda da kai kai riddan amma kai munafunci wanda wannan mafi munin aiki ne amma duk da haka dai kai karbake ne wurin Allah an karbe ka Allahu akbar saboda ya isa sallallahu alaihi wasallam يأتي كجيت في روضة خافن إن هناك زعينة بها خذ منها الكتاب هكا هكا صلى الله عليه وسلم فيك جينا عباري العباري أبين دزاعي wanda ba a riga an yi ba sallallahu alaihi wasallam kai saboda isama wa subhanahu wa ta'ala sai ya miƙe a miƙewa daya duk abin da zai faru a duniya har tashin kiyama sai da ya bada labari hadisi ne a Bukhari da Muslim sallallahu alaihi wasallam ba an kawo ba حديث هذيك جمل اليمان قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما ما لا أخبرنا به وحدثنا به حفظه من حفظه ونسيه من نسيه الله أكبر سيدنا رسول الله يعني كي وترانا أتكين صاحب بيبر قومي بتكين أبي جزازي فهو حتى شك يا ما هذا من النام عنه ولك ما ترك شكر شيئا أيوة أيا سيدنا بعد الأبار وانا أبي وان دي يريكي يا ريكي وان دي من كيامان saboda ilimin sa ilimin Allah ne in ya so kai ba nan ba sai a wuce nan a bar alamul mulki a tafi alamul malakuti ana zaune a duniya sai a ce maka wa daga ka nan cikin aljanna ga ka a duniya kana zaune fa ga ka a duniya kana zaune saboda shi da jiya da yau da gobe duk ɗaya ne a wurin sa ma amuna illa wahi da tantala min bil basar duk ɗaya ne duk yanzu ne a wurin sa saboda haka ana zaune a nan sai ce maka ga ka nan cikin aljanna inni dakhaltu aljannata fa samitu khashban alayka amami akhbirni bi arja amalin ta'malu haka yake ga sai ma bilal ko haka yake ga sai sura um sulaima ma'aikar anas ibn malik matan abu talha al-ansari al-ghumaysa yace da khaltu aljannata fa samitu khashban ghumaysa ko kaga yanda aka yi tsayin lokacin aka yi tsayin lahira wani lokaci ana zuwa sai ce to gama aljannan da wucanan a gaban mu أريد علي أريدت علي الجنة والنار أرض هذا الحائط فما رأيت كاليوم في الخير والشر ومثل اليوم في الخير والشر وكالشر كالخير والشر تلك رواية ويدا من دبنا وخير قال الجنة دوتنا أقع صنم من أذونا عن الشيء أقول سنبي بعد الأباري نلاهرة ذيرك وأكا يدي في إلي ما بيك بعد الأباري da fi limami Allah yake bada labarin lahira to haka almajirin sallallahu alaihi wasallam dalibin Allah sai dai wani ya zai ce maka wai sai na rasulullahi ne san gaibu ma kai ka
ya fada mana gaibu kar kai mashi gardama sai tasu la wallahi ya san gaibu sai ku fitar da urani fil halaqatil mufraqa tambaye shi menene gaibu zai ce maka Allah ne gaibu to shine annabi bai sani ba malamin naka wanda wani shi yake kwana Allahu akbar ya rasulullahi abika inda rabbi yuqimuni wa yasqini koko malaiku yan sabansa malaiku kuma yan sabansa na rasulullahi khadiman sa ne bi hawan na jibril al-amin muwallafan wa mustakhdaman haji gaskiya Allah ai khadimaini ai ba sai na rasulullahi in kaji din ci sai na rasulullahi ma kana dai sai kaga malaika Allah ko ba ga wani sahabai ba suna zaune bane shin jibril malaika jibril yazo bai na manani da nusu min da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadisi bukhari da muslim ga hadisin Aisha na awar aiti inna hu jibril yuqriki salam shi ma hadisin bukhari da muslim to Allah da malaiku sai mai ne kuma gaibu sai abin da zai faru nan gaba to wannan kam ai ba wanda ya bari sai da ya faɗa ga yaran kamar hadisin da muka faɗi sai aljanna da wuta wannan ma ba ga sunan ba wuri da qalil jannatu wa taru idi da khalil jannata idi da wajadtu kunna akthar ahli nari tatafaddana haka Allahu akbar to ne ne da sanin ba a ciki sai a ce wai ranar tashin kiyama yaushe yace maka ne sanin ba dan ya kike maka sai kace bai sani ba Allah ai ba ga ilin ya ce ba malaika jibrilu mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il ba to ai wannan yace ya sani kenan ko ba iya karatu ba malaka jibril ya tambaye bai rasulu jibril ani sai ya mal mas'ulu an hada da alami na sa'i to ko kana nufin malaika ga jibril ani sai da rasulu ga gani ba sai tambaye ya hirni ni alati ko amma raki ha to amma ma ni alamomin ne ni alamomin amin da kani ba ka ta ko ban alamomin da baka sani shi ba ai sai abi abin da sai san kamar kai sai san za ka ga alamomi a gari kan ne kuma su an hari an alawa da ili sai ba lalala jibril ne ga sai bi da ne sai su mai ba sai san kan ta sai to a to tun ta ga ne ne do yi ha sai sai sun lai wasu abin ta ta ishara dole me ne ne da yake gudu abin da yake nan yake kesa ana zaman kere kere shi yana cika ne sai ka wani wuri ko yana cika jumu ko wani wuri Allahu akbar khari da mulim Allah Allah anna ba sai na musula khajin da na kan ka ga da musula sai ka ga wannan ba ga sai na mu ba ko ya sani yana zauna a mim na ce ai ai kaza ka kuma amma abin da zai baka mamaki za a dage ana wannan din ta zai na zuwa ga sai ga mai mu ya san gani abu mamaki Allah a karatu ana yi kullun da tabautu na ga zuwa madaris salikina wanda ji ne biyu shafi 256 a tsab an jantarwa zaka ga karara ibnu qayyim al-jawziyya wa ibn majir rijta ya fito rabi yace ibnu taymiya ya sha ka shugo mashi ya ga ya mu ga an da ke cikin zuciyar su yana ganin abin da ke cikin zuciyar su ya sha ka sha lo ai yakin ka ta ta nan so ta ta ya ran su 70 ya ya ran wallahi ni lai sai su ni ci galaba ba kan ta da aka ta take ka ce insha Allah aka da ni ce ce insha Allah amma ba kawai insha Allah na Allah ka abin din insha Allah ba kawai ko insha Allah da dan ba sai a ce insha Allah to ai insha Allah amma abin da zai gani in mutum ya ba ba la ba abin da zai faru ta ba la ba abin da zai zuce mu ne amma sai ni Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wal akhirin ya ga ga da ayi har wanda yace ya san gaiwa to ba ta ci tafi da nan sai yi shi ba wannan ne kai kuma ka shike ba ka san tawazu ba dai na ro karo mai ba ce kana bibi ka sha ka amin ba ba ya ce kana kan bibi ka sha shi mu mu mata ba dan dan ni bibi bibi ni mu san mun ta bane dan bibi an dan mun san bane yace kana bibi ka sha shi su wannan nan shi wa bibi Allah
yawa ba bijin sai sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi la yakanta ja an huta aya dan mu taru muna maulidi muna tambayan hujjoji akan maulidin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya huta an taba tambayewa aka ce menene hujjar kun maulidi yace rashin hujjar rashin hujjar sheshe hujja abin da ya dudu akwai abin ya huta hujja dan lawan ubani ya taba tsayawa yana jira alqur'ani sai an ce su dan shi sai fara sarfa ko wace uwa ce ta jira sai an ce ta so danta sannan ta so shi mata da bukata an ce mata ta yi za ta yi ko wai wai ce ko yo do an ci shi shi in shi yana jira sai an ce ya ga hujja alqur'ani hadisi ya fara numfashi sannan nan fara ya rasul allah la ta kashinina min anfusihim aidan in dai har kana tsoron mutuwa ka ki do ta hanci ka jira hujja kafin ka fara numfashi ba annabi soyayyen shi ya fi maka kanka shi ko maulidin sa yana nufin son sa muhimman ta son sa ga son abu ne yake sai saka so abin da yake Allah ya kai shi kuma jinurun angon son sa ila ba wai majnun ya ji angon son sa yana da shi da shafaka sai wai yanzu yana kai mishi ila bi da bi da zo angon son sa ila shafaka gari yace a ai ba gari da da ni wanda yana a cikin garin ne nake so أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار الله أكبر شغفي الأول دابا جنسة إبن رسول الله دابا وتاريك أبو مجنة ما هي مزيئة شعك وصفر دربي وثاني أي ما أبو سيسبونا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم amma din daga jiddira haka to da zamani ne kamar sai biya fadi ci haka mutane wata sai ka yi musu maru gwa so yin sai nasu lai to ko sai nasu lai ya ce jibu auladakum ala tarafi fisani na farko hubbi nabiyikum ku ina dan tabbi ayyanku sai rasulullahi farko sun annabi sallallahu alaihi wasallam وهم هم بآل بيتي نبي نبي الصلاة آئين جدا فجزرع سنة دنجل سا شو جاني قابلتي نعوكو كراتي القرآن كراتي القرآن ولن حفظة كتاب الكريم كرامتي إلى لقاء الكرام أو الكيان تو أنقوا sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan tsura kin Abu Shama ya ce shi anan ya kamo hujjar mu Imam Abu Shama in ka kara gaba a karkani na tata da irin su Ibn Taymiyyah da irin su Ibn Hajj wanda su ake kama da su a lokacin kili ko to don nan ha a cikin madafa ya ba ce ko ya kana da hujjar mu idi a fatan sayyid rasulullahi an azmin din yi na ranan nan kini za ka yawun wulufi duk gore sai yin da yo ka ku amma ba yi sari ba mu su ce wa san din ya ce ku ya zai bude musu gore sai wasu yusuf yo ato ato la fi yin ibnu mutaimina kuma a cikin dibi da wa da wurin mi duk ku sani aka da maulidi yace je a mun ta ta ga ji ni na ma mun ta ban ban na arba am ujallat la nawu shi na dari ku da boko ka almina kenwa maulidin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya zanta hujja ya zanta hujja baya jiran mu taru muna maulidi muna tambayan me muna tambayan hujjoji akan maulidin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka an taba tambayan shi wa aka ce menene hujjar ku na yin maulidi yace rashin hujjar rashin hujjar shine hujja abin da ya duhu ya akwai abin da ya wuce hujja dan lawan ubani ya taba tsayawa yana jira alqur'ani sai an ce su dan shi sannan ya fara sarfa ko wace uwa ce ta jira sai an ce ta so danta sannan ta so shi mata bukatar sai an ce mata ta yi za ta yi ko ko wane ne cikin mu ya doda hanci shi ya kinun fashi yana jira sai an ce ya ga hujja alqur'ani ko hadisi ya fara numfashi sannan zai fara ya rasul allah annabi allah bil mu'minina min anfusihim aidan in dai har kana tsoron mutuwa ka ki
ka jira hujja kafin ka fara numfashi to annabi soyayyen shi ya fi maka kanka shi ko maulidin sa yana nufin son sa muhimmanta son sa don son abu ne yake sa ka so duk abin da ya ta'allaka shi wai zama jinuna da angon sulaila ba wai majnunu ya ji angon sulaila yana da shi shafa gawo sai wani yanzu yana ce mashi kai ladiya wannan da ya same ka ne ka zo angon su mai lagana shafa gari ce a ai ba gari ne da mini wanda ya zauna a cikin garin ne nake so ko amuru ala diyari diyari laila uqaddilu bil jidara wa dal jidara wa ma hubbu diyari shagabna qalbi walakin hubbu man sakana diyar Allah shagabin awal da ba dan sai na rasulullahi ba wata rika mu wajen ko me ya mazin shi akan safar da rabiul thani ai babu sai saboda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma duk da haka saboda zamani ne kamar yadda sai ya fadi jiya mutane ne watan sai kai musu gwari gwari so yake da su lai to ko sai rasulullahi ya ce ajibu auladakum ala thalathati khisali na farko hubbi nabiyikum kuna da tabbi ayyan ku kan sai ga rasulullahi farko sun annabi sallallahu alaihi wasallam ka abu wa hubbi ali baiti nabi sun ayyan gidan sa da zuriya sa da dangin sa shehu tijani da shehu abdul qadir na uku qira'atul qur'an karatun qur'ani شوي بعيد كده ان شاء الله ولتت على الهمزه كتابك الكريم كرامتي الى لقائك او الجزء الثاني تو ان هو سيدنا رسول الله يجي على دفتر تراك امام ابو شامة يجي شيء انا ان يقاموا وجه مولي يجي امام ابو شامة انك دارا قبا القرني نتوقف ذاك جئلنس ابن تيمية جئلنس ابن الحاج wanda su ake takama da su a lokacin akili ko to ibn al-hajj a cikin madhhab ya bari cewa ya sami hujjar maulidi a fadin sayyidina rasulullahi kan azumin da yake yi na ranar litini zaka yawmun wulidtu fihi ibn tayyib yace duk mutumin da yaga zakirai suna zikiri suna harrakawa yayi musu inkari to me mare imani ne a zuciya hakke imani da shiga zuciyar shi bane amina hadis sunnatin nabawiyya mujalladi na hudu shafi na 307 in kana da shi ka kawo a duba littafin sa a cikin littafin sa ittida'u siratal mustaqim yace maulidi a wurin hujjar sa niyya niyya mun san niyya ko da kiman niyya yace ya kan danganta da niyyar me yi idan yana yi dan soyayya sai zasu lani Allah zai bashi lada a kan wannan ya ko kalli asali mai girma min al-usulul islamiyya domin imamu ahmad yana fadi akan hadisin innamal a'malu binniyat yace imamu shafi'i ya fada ka bi imamu ahmad yace duka ɗaya ta uku ne duniya na cikin wannan hadisi Allah fa da al-imam al-hadi ابن حجر العسقلاني مو الذي فتح الباري للامام الشوكاني يجي لا هجرة بعد الفتح هو يا ثم عليه ابن حجر احاديثه والله يجي يا قالوا هجة مولدي أتكن حديث زوان سيد مع رسول الله لمدينة ليس عن يهودا واسنا مولد النبي موسى كلمة مولد مصطنع كلمة مولدي هو عشرة مولدي بدي مهم أن ترى يو النبي موسى تكين يعني لو رسنا مرنا رانا جاء الله يرد النبي موسى يعني كرد فرعون سنا مرنا سنا عزم يا عشرة سيد مع رسول الله يقول مومك بيتان جنتا موسى مبانا مباني ayyukan namu ne kayan Allah ai da annabi ne ko ba ka ba ka ga to Musa ai kayan Allah ne wannan atuka ne da shi Allah ya ce yayin sa aka zabe rasul al-imam al-qasmani al-hajj al-qasmani mawla fi umdat al-qari ala sahih al-bukhari shi ma ya ce da har yau ya samu hujjar maulidi a cikin lokacin da sayyidina abubakar ya rika fatan Allah ya sa ya mutu ranar litini saboda muhimmanta ranar litini ranar yace yayi ittishafin hujjar maulidi da yake
wanda zo aka sami irin su Ibn Abbas a karni na 11 na wuce irin Sahawi a karni na 10 al-Imam Sahawi mun san shi al-Majirin al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani wanda suke zamani ere Ibn da Imam Suyuti suke rigingimu da Imam Suyuti shahararren malamin hadisi ne mawlanin Fathul Bughi bi sharhi al-Bayt al-Hadith na al-Hafiz al-Iraqi العبد السخاوي يتي يا تارو هجا مولدي أكد كوا مسلم لجيشكما أتكيم فنان الله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يسمعون سبودا أي فضل الله القرآن كم؟ ثم عرف الكتاب الذي نفى بنا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم صاحب بلا خيرات باذن الله ذلك فضل الله فضل الله على القران الكتاب شيخ رحمته اي النبي وان فسر بامو مكاي مثلا ابن عباس رضي الله عنه ما شيئا يجي فضل الله القران الكريم ورحمته سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سو ان كنت اكي دسو اكي فرين تيكي تو اشي تي اي مولد سيدنا رسول الله تو مرنا رحمه الله سبحانه وتعالى تو lokaci yana mun kararrawa a ai da lokacin da aka bani minti 50 bazan wuce ba lokaci yana mun kararrawa amma abin mutanen nan muna son mai inkarin maulidi ya gaya mana don Allah shin waɗannan a'imma kage muka yi masu ba su fadi ba ne mu gaya masu littafin da shafin koko ya fi su gane hadisan ko yana da wani malami wanda ya gane ayoyin da hadisan fiye da su ya ce maulidi babu kyau idan muna tahaji muna challenge duk wanda yake da malamin da cikin malaman musulunci al'umma suka kai 1,000 ko 500 suka ce sun yarda malami ne wanda ya ce ba maulidi ba kyau muna neman sa duk mutumin da zai iya kawo mana littafi ko maganan wani malami wanda maganan ya kai shekara 300 nan gaba baya da ya wuce wanda ya ce maulidi babu kyau muna neman sa amma yanzu kai jahili da sunna da baka san sunnan ba baka san menene bid'a ba da ko kana ga mutane wai sai ka Rasulullahi ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar wai shine hujja kana na maulidi bid'a wai ga maka to mun ji kullu bid'atin dalala wannan faro wata din dalala ne saboda ko wajin nabi ko wajin a bane faro wata zai ce kage jahilci inda zaka ga mai wannan zai ce kage jahilci baya bambanta bid'al shari'a da bid'al lugha wannan kullu bid'atin ai ana nufin na shari'a abubuwan da ake kirkira cikin ibada awa shi kullun ba kulliya bace kenan ko ba haka ba kullun ba kulliya bace kenan tunda akwai bid'al shari'a da bid'al ibada lugha ko ashe kullun juz'iyya ne har a wurin sa to kulliya ta haka komai da komai in an cire maka wani abu ka ce a wannan wani abubuwan duniya ne ba ba su cike a to ashe ba kulliya bace kullun ko a cikin shari'a ne uwa har a cikin shari'a mutum zai zo ya sarrafa wata rana ina kallon wani mutum ana cewa shi Muhammad Mukhtar Shankiti kakansa malami ne Muhammad Al-Amin Shankiti babban malami ne na fiqh malamin tafsiri malamin ulumul qur'an ana program da shi sai aka zame da ake wai shi da Allah sallan nan na tahajjud da ake yi wai shi shine ne a bare shi yace gaskiya sallan tahajjud annabi bai yi ba sahabbai ba su yi ba amma kuma dai yana da kyau saboda akwai wani ƙa'ida asali a cikin asalolin addini masalihu tashri ake cewa masalihul mursal to yana cikin masalihul mursal su ake cewa al-qiyasul khafi ya cikin masalihul mursala saboda maslaha na al'umma mutane za su haɗu su karfafa da juna wa sansori ittislah ne wancan wai a cikin masalihul mursala saboda mutane za su haɗu su karfafa da juna su ibada kaza kaza to haka wannan abu ne mai kyau to saboda Allah duk hujjojin da ya wayar akan tahajjudi ka zara kalmar tahajjudi ka daura kalmar maulidi ka dinga da ba zai miƙe ba kama saboda wannan an jingina shi da sayyidina rasulullahi shi kuma mutum ne wanda da an ce sayyidina rasulullahi da ya kawo tuhu da an ambaci annabi to shi nan matsala ta take yau ya ce mutum ne gaban kowa wani yawo billah gobe ya ce a bai san gaibu ba jibi ya zagi iyayensa to da zagi ai dama zagi shine ka zagi mutum iyayen mutum shine zagi
da an magana ce wai hadisi ne yanda abi wa baka muqaddara hadisin gaskiya ne shi kuma a karatun shi abu mahaifi ne kada abu to a karatun Allah kada karatun shi mahaifi ne kada abu a karatun Allah kaka sunan shi abu dan uwan baba sunan shi abu mahaifi sunan shi abu a karatun Allah kai har kakan kakan kaka ma sunan shi abu ko da Allah yake millata abikum ibrahima shin ibrahim wannan ma yi mu ne nan wa sallallahu alaihi wasallam lokacin da Adam Yaqub alaihi salam yake tambaye a bayanka ibrahima ka ji kakan shi wa isma'ila ka ji babban shi wa ishaqa ka ji mahaifin shi ashe auren Allah kakan kakan kaka sunan shi abu kaka mubashir uban uba sunan shi abu dan uwan uba sunan shi abu a wurin Allah to muqaddar hadisin Hammadu bin Salama ta ya inganta to ai Abu Abu Lahab yake ne to dan uwan uba abu ne wa Abu Talib ba shi bane wallahi ha Abu Talib kuma uwan uba shi bane saboda ya ce wannan kada alimci da annabi Muhammadin min khairi adyani bariyati dina wanda gurbin wannan ayi ana magana muhayyibu ne ma ambata ba bai ambata ba kawai dai fitan za a yi jihadi shikenan yace bayan hude ne za a fita jihadi kawai yace shikenan zai fita ya yaki tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaki kafirai an ga fita yaki ya huta a wurin yaki shehu ga yana yana ni'ima zakal fa abdul fatal abdullahi ibn salam wa mukhairinku muslim al arzani ga yana cikin nurul basari ko bayan hude ne amma yace duk kudin da ya mallaka ya bar masa sayyidina rasulullahi in ya mutu a wurin wannan yaki gara jashi na ba wanda ya taba jin ranka da jashi shi a shaɗu an lai gaida Allah wa ta Muhammadu Rasulullahi amma daga Madina da Allah Rasulullahi mashi sallah yace wani dan uwan ku ya rasu yau to balle Abu Talib wanda a hadisin ma a Sayyidina Abbas ya ga ya mutai da Rasulullahi wallahi ga yana yana faɗin kalman da kake so ya faɗa sai da Rasulullahi ya ce ce bai faɗi ba cewa yi ban ji ba ban ji ko ba yi bin bai faɗa ba ko yan uwa daga zagin iyayen sayyidina rasulullahi da fatan ci gare shi alhali shi yace la tuzu aya a sabil amwati kada ku cutar da masu rai ta hanyar zagin wanda suka rasu duk da kuma da ga babu dai da al-musulmi kalu haka su ma dai suna cewa basharan mislana duk al-ummumi abinda suka ga manzon su kenan wannan basharan mislana din kuma shine abin da Malik ibn Nuwayra ya wani Khalid ibn Walid ya kashe shi ko ba zuwa ya sami sabai ya ce ina abokin ku ba ka ji ma aboki dan aboki ma zai iya fita ina abokin ku ya ce sai ba Khalid ibn Walid ya dauke kansa to ya ce mafi nasu lai abokin ku dan ba haka suke ganin shi su kakin sama daga tsirin tsirin gashin kansa ya fi masu Abubakar da Umar da Usman da Ali tsirin gashin kansa ya fi lai ga hadisi na Bukhari na Muhammad ibn Sirin ko in ji sha'aratu min sha'arat rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw ridu wa min qarat ala sunni malik wa li an takuna in ji sha'aratu sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha ko ya zama ina da tsirin gashin kansa kwara daya sallallahu alaihi wasallam yace ya ji mun duniya da abin da ke cikin duniya ko ya kaci kakin sa wa idza wa idza kana khama ma ta na khama muhammadan illa wa qati ka fi aji fadalaka biha wajahu wa badanahu Allah Allah haka hadisi yake da zai kaci dan bi ake yi a tafi a shaba a huka ne ciki hadisin bukhari ne kuwa ga hadisin baraka na shararre wanda daru kubni ya ce kun san kuma wane ne daru kubni wanda bai haƙi ya ce daru kubni bai ga irinsa ba to kun san waye daru kubni a hadisi to daru kubni ya ce wannan hadisin ya cika dukkan sharuɗan bukhari da muslim wanda sayyidina rasulullahi ya bawali a cikin abin bawali baraka ta ɗauka ta sha sayyidina rasulullahi ya ce to ke kam kin makanki iyaka da wuta laqad intazarti min an-nari bi hawai to ki sha bawalin sayyidina rasulullahi ka ji fa dan uwa kai bawalin kai an sha sai asibiti in ka da bi ka ru da shi ka ru ya rushe ba su ka ru zo su ce don ci ran na ci ran nai to kar kai fi tsari a da saboda sun san hanarin bawalin na mutun kiran ka asibiti ko amma na bai sa rasulullahi al-ilaj an-naji'
magani ba maganin duniya ba har da lahira yake dai lan tashtaki ba maki abadan Allah ke da ciwon ciki shike na har abada sallallahu alaihi kuma wancan aka ce mata laqad tazarti min an-nari hawari alahira ma wallahi kin makan ki katangan karfe jinta kaga ake son sayyidina bilal da abu musa al-ash'ari lokacin da suka zo sayyidina rasulullah yace ku zo ya aluna ya wanke hannu ye to ko kuskura baki ya toba cikin wani bidan bukhari ya kuskura baki ya toba yace musu ku dauka ku sha ku wanke ku sha ba a cikin ku ku shi gogo ke cikin ku dashi sai da kuma mu salama ta kana cikin daki tace ku rage mu gungun ku rage wa mama Allah ita ma ta samira wanta ba su ganin sai fa rasulullahi mutun irin su rabbi Allah wa anhu ajmain me zugawa me zugubuta me ne ne wuce wuri cikin yaban sai da rasulullahi inda har Allah ne ce Allah da annabi ya ce shi to kai ko me zaka ce ka wuce wuri kenan kuma ai wanda zaka kawo wanda kawo ma sai a ce maka mushriki ko ba haka ba wai sai kawo nan ai dai ka masa rayuwa kai ka wuce ka ji Allahu a'lam ni muradi shi kana ko dan ko ai an je ne kuma kare ba shi kara bayani ne ai magana Isra'i ba shi sai ka babu hujja duk wanda zai ce maka wai ga hujjar da ya ana maulidi ga hujjar da zai iya kawo wanda yake ana maulidi wallahi yana kana kane amma maulidin sayyidina rasulullahi shine ainihin ibada domin soyayya ba abin da yake sawa a yi ta sai soyayyar sa sallallahu alaihi wasallam soyayyar sa kuma mun ji shine ainihin ibada an zo mana da tambayoyi zan yi amfani da wannan daman domin amsa waɗannan tambayoyi a ɗan ragowar lokacin da ya ragu saboda kada kuma in gama an jima kuma a zo a ƙara dawowa akwai lokaci ragowar lokacin muna da malamai wanda za su ce wani abu a cikin ragowar lokaci insha Allah a tambayoyin guda muna fitowa yanzu aka kawo duk da yabdu daga wurin wani daga cikin ɗan ƙuyi amma dai ga wurin muna zaune daga nan har ɗayan dare kuma na san ana jin mu in mutum yana da tambaya ko yana da ta cewa to ana jiran sa kada sai an tafi ya farko ya ce an ce wanda ya yi sallah da ladan ba ya da sallah wannan kan yana nufin wai sallah ya makka ba da madina ba su da sallah ko a yau ba makka da madina ba a yi ta wani mai zafi ya yi da ladan sai da kila da kila zuwa hajji ba ne ya ce idan mutum ya mutu aka yi masa fidda'u biraiben ubangiji wannan kalman ban gane abin da ke rubuce wasu raka wanda ya kawo mun tambayan zai yana direfen ubangiji ne Allah wal yawm lillah ba za a amfani da wannan kalman ba watan shi sai Allah subhanahu wa ta'ala shi dama dan uwa ai yakan ce har sadaka a bashi Allah har yakan ce ba a bashi bashi saboda tsananin karanci yakan ce bayan lafiya ka kai mishi ziyara yakan ce ya yi tsiranci baka tufatar da shi ba yakan ce ya ji yunwa baka ciyar da shi ba ashe kyautata ma bawan Allah shi ne kyautata ma Allah in an kyautata ma bayan Allah an kyautata ma Allah amma Allah subhanahu wa ta'ala ba maganan bribing sai maganan neman addu'a zuwa gare shi sai maganar roƙo ashe in ko da haka ne idan mutum ya saban Allah idan mutum ya sadaka saboda neman wata bukatar shi Allah ya tabbatar da ita kai zama bribing kenan wal iyadu billah wannan jahilcin ubangiji ne rashin sanin Allah ne magana ne wanda ko ba yahude da ba na fare ba zai faɗi ba akan Allah subhanahu wa ta'ala tara mutane okay addu'a ba ta rabbi Allah wa anhu ma yana cewa shi da addu'a bayan sallah yake gane an idan da sallah sallallahu alaihi wasallam innama yuqrabu al-insirafu an salati fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi rafi'in nas bi dhikr
saurata addu'a bayan sallah sunna ce Maulana Shaykhul Islam Maulana Sharif Ibrahim Sallah radiyallahu anhu ya yi tafi guda sunan da itimamul minna bi anna du'a dubra salawati wa sunna cewa addu'a bayan sallah shine sunna daga cikin mafi girman lokuta ka zo ba tofatul zakiri zakiri na Imam Shaukani zaka ga ya kawo maka lokutan da suka fi girma wurin karban addu'a daga cikin mafi girma dubra salawati bayan idan da sallah saboda lokacin abubuwa ne da dimi-dimin su an idan da munajati kenan da Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ko ma baka ga tun daga cikin sallah ake fara addu'a ba so Allah ya gano jannah kuma an ce ba a tara mutane yin suna shi yasa ayin ba su albarka yanzu ba wanda ba a tara musulman ba a tara an nemi addu'a bayan Allah an nemi addu'a magabata an nemi addu'a malamai to ba dole ɗa ya zagi uban shi ba ba dole ɗa ya rashin ladabi ba duk tsarki sai addu'a ai ba zama da abubuwan da ake gani yanzu ba ko saboda an tara an yi addu'a kuma sannan saboda wanda yawanci yanzu zaka suna bin wannan dawon su ba duka ba dawon su ba tara ba za a yi addu'a ba ne sai suna bakin ciki suna hadana wai yanzu suka lalace ko ma wai ya lalace to ai wasu shehuri wasu bace a bula gare a wasu garuruwan ne mu na musali شر رغبتو حرام إنا لله وإنا إليه راجعون ولا تقولوا لما تصفوا ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام يزيد زنا موكا كرانتا شن أبين دباكت لنا رسول الله يقص كوريا ميدا وانا نوي إلينا شر رغبتو تبركين إلى أقوان أبو نسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تو أموا حديثنا إن جدتي أتكين بخاري أتكين بخاري حديثا خالد بن الوليد يسوك جيواني كريم سنة كثيرة suna kan hanya sai suka je wani gari suka nemi mutanen garin ba su kyautata musu karban bakunci ba su kyautata musu ba ana cikin wani halin sai kunama ta haifi babban garin babban da tijon garin kamar sarki kamar babban mai ajiye anguwa musu kunama ta haifi shi aka rasa yanda za a yi Khalid bin Walid ya ce wallahi muna da magani amma sai an biya duk tsawwara musu kuɗi kuma suka biya wannan kuɗin ya karanta fatiha ya yi tawassuli da sayyidina rasulullahi ya tofa shi ya rubutu ya karanta fatiha ya tofa a cikin ruwa ya ba wannan sarki ya sha yana sha ya miƙe kaman ba a taɓa abin da ya faru ba suka riƙe wannan kuɗin suka kada ci saboda suna tsoron ya halatta su ci kuɗin ko saboda aikin Allah suka yi suka zo wurin sai na su ya ce aikin da a haƙƙa ma a fasun alaihin ajiyar Qur'anul Karim ai da ma abin da har za ku karɓi ladan ajiya ku a kan irin ma kun yi aiki da alƙur'ani kun yi wa mutane hidima da alƙur'ani shi ne ma abin da ya kamata ma ku ci ladan ajiya ku to sai ka yan uwa mutum ya zo ya ce maka an rubuta sunan Allah an ba shi gasha sai na rasulullahi ya yi ma sahabbai ba iyaka an sha zuwa mashi da sahabbai ya karanta wani abu ya tofa masu ya kuskura baki a ba su su sha kai abin ya wuce nan su rubutun sa a wurin shi sallallahu alaihi wasallam rigan da ya sa rigan da ya sa su shi ne rubutun su sai da tuna Asma'u bintu Abi Bakr ga hadisi nan a cikin Muslim rigan sa suke dauka su tsoma a ruwa in mutum bai da lafiya su bashi ya shaye warki sallallahu alaihi wasallam sahihu muslim Asma'u bintu Abi Bakr sahabiya ya sahabi cikin sahabi majan sahabi uwar sahabbai ita uwar sayyidina Abdullahi bin Zayd ne ko ƴar sayyidina Abu Bakr ɗan Abu Qafa dukkan su sahabbai ne ita ce ta ruwaito na hadisi gane a sahihu muslim kitabul libasi ina tace ina da jubban sayyidina rasulullahi wanda na samu ta hanyar sayyidatuna Aisha in muna ina nan a da shi abinda muke yi nasiluhu lil marda nastashfi biha nasiru halil marda nastashfi biha muna sakawa a ruwa in mutum bai da lafiya mu wanke ruwan da shi mu bashi ya sha ya warke mara lafiya muna yake sabai muke yanzu a rubutu ka ce bakin kuma sannan mafi yawan masu cewa shi rubutun nan bakin sun suka shiga ɗaki ni ɗin nan wallahi mai rubuta ma mai jan ma gumi karatu mai rubuta masa rubutu ya sha wallahi ni ɗin nan sai da aka nuna wa rubuta aka ce to kaga wanda za a kai ma yanzu ga shi ne shi ne wannan rubutun an jima za ka gan shi ka jira zai zo karɓa ai ko a rawar ne zai wuce hanyar gida ya je karɓa sai aka za su duniya su sha akwai wani fasiki fajirin mutum a zariya ya taru bayan Allah yana zagin wani
cikin manyan wannan iyayen kungiya ne sunan shi wane ne Ikara Abubakar Imam kai wannan ba su Ikaran dai bukar Ikara garin a cikin garin Zaria to amma mutum ajin da ba da layin wawa ne sunan mutum da ya wannan latin layin wawa ai ka zaga wawa ba san latin gurin bayan Allah ba ne to alaikum ya hali wannan mutumin ya je yayin abin da shi ne ne cewa wanda ya karanta salatul fatiha